mai tare yan mata wannan ruwan ido ne yau da ita ma sanadin ruwan ido ne ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne me yasa ne mai ya faru me yasa ne mai ya faru ruwan ido ruwan ido ruwan ido ruwan ido ruwan ido ruwan ido Abati me aka ce maka? Wallahi tallahi ni haka ne wai Nura, ka san dai ba za ka ganni cikin daren nan haka nan kawai ba wani dalili ba ko? Okay. Ruwan ido. Wallahi ba zan barka fita ba da kabari da sel duk wasu ne wasu. Ah, Nura, me ya faru ne kake kulle ni? Lafiya? Ina zuwa, yanzu zan dawo. Anya kuwa babu wani abu da Nura yake boye min kuwa. Har yanzu kukan nan bata bashi ba. Kina tayin kuka har yanzu. Mama kina ganin yadda aka ci min mutunci a cikin gidan nan. Sannan kuma aka ce wai ina bin maza. Shi kuma baba daga ƙarshe bin da bulala ya dake ni sai ka ce wata ƴan nursery. Da hankalinki. Wallahi kin ji na rantsa ko wannan dukan da ya miki ba zai tafi a banza ba. Ta yaya kina kallo ana duka na ko ki hana shi? Zan ɗauki mummunan mataki a kan shi. Wallahi na gaji da cin mutuncin da ake min a cikin gidan nan. Na gaji wallahi. Ki haƙuri mana, ki sa ido ki ga irin matakin da zan ɗauka. Wallahi ni na gaji. Don haka wallahi Allah duniya zan yi. Ya Firdausi,
Baki da hankali ne? Kin sa abin da yake faɗa kuwa? To mama haka zan ta zama ana ta duka na kamar wata jaka? To yanzu dai kin ga yanzu ya shiga cikin ɗaki kuma ya kula ɗakinsa. Ko na ƙwanƙwasa masa ba zai buɗe mun ba. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Nura! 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 Ba Nura bane ni ne. Ban gane ba Nura bane kai ne. Kaiwa kuma? Abbati ne. Abbati kuma a cikin wannan daren? Wallahi baba azalce take ta bibiya ta. Makullin gidan namu ne ya bata. To shine ita kuma babar tawa sai ta je gidan ƙawarta ta kwana, ni kuma sai na taho nan. To shi kuma Nuran sai ya kulle ni ya fita. Shi yanzu ina Nuran yake? Baba gani. Har buɗe. A gaskiya baka mun adalci ba. Kada ka zarge ni saboda cikina ne ya sarga na je bayan kongo na zubar da abin da yake ciki. Cikin da gaban ɗaki a cikin gida? Ba za ka shiga cikin gida ba sai ka fita waje a daren nan? Abba na je ban ɗakin sai na tarar akwai mutum. Ka san lalura, Abba, ai haƙuri. Kar na sake ci. Ka ji abin da ke fitowa. Allah ya ba mu alheri. Na san da gangan kai min wannan abun. Yau sai dai ka kwana a guje. Wallahi na so in ma rashin mutunci saboda baba ne yasa na daga maka kafa. To sai mu je wajen saboda ka san halin yan kwamiti. Yan kwamiti kuma? Yan kwamiti. Kai sai mu kwan a can. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mashin ne fa. Okay. Yeah, now I understand. So Abati needs a marker, oh? You can't deny drop this machine here. So Abati yana so ya ce ni ne na sace machine ko? Ya aje machine in front of my shop? Na lie. Na lie, oh. Let me call this officer. Ha, abokina addu'an me kake ta yi haka ne? Tun jiya nake ta kokarin ka bani dama domin in baka labarin irin abubuwan da suke faruwa, amma sai ka ce ni shiru kada a ji mu. Ni na san me na gani shi yasa na hana ka yin magana, amma yanzu me yake faruwa? Abokina ina cikin masifa. Yanzu wannan sallar da ka ga na dade ina ta addu'a, ina roƙon Allah ne ya cire min san mata. Allah ya yi maka san mata? Kai da kake addu'a kake roƙon Allah ya baka tilitilin mata, yanzu in baka so mata ba waye zaka so? Dole ne addu'a Allah ya cire min san mata, saboda irin masifar da wannan abin ya janyo min. Yanzu wannan magana da nake maka fa, mahaifiyata ta kore ni a gidanmu. Ƙwarai kuwa, a dalilin bin matan da nake aka sace min babur ɗina. To abokina barin hali sai shege, wannan kai da ya hana ka rayuwanka na cilin. Mahaifiyarkan da kake magana za ta wuce, in ta wuce komai zai wuce. Boboke, ka daina ziga na fa. Ba ziga ba ne, ƙwarin gwiwa nake baka. Yanzu babur ɗina ina zan gan shi. Ha, tashi za ka yi mu je mu nema, insha Allah za a gani. Amma mata dole mu yi rayuwa da su.
saboda ya zama mana dole. Mata? Ba za ka gane ba ne. Allah. Alhaji, tun jiya nake so ka bar lokaci, ka hana ni lokaci na ko? Saratu, kina da hankali kuwa? Kin san me ba kike yi kuwa? Na sani mana, na sa abin da kin an mai da ni walakantacce a cikin gidan nan. To ai wulakantacce ce ke, shi yasa ake wulakanta ki a gida. To ko tun da haka ne sai ka ban takarda ta. Ba zan iya zama ba ana wulakanta min ya ana dukanta ba ta ji ba ta gani ba. Sai ka ban takarda ta. Abin da kike bukata ke. Kware kuwa. To ki bari in je in dawo. Zan baki abin da kike bukata din nan, ba dai saki kike so ba. Kware kuwa. Zaki gamu da shi. Yawwa, Mabaruka dan Allah a gidanku Abbati ya kwana ne? Subhanallahi baba, yau ma Abbatin bai sace kwana a gida ba. Wallahi tallahi bai kwana a gida ba, amma ba laifin shi bane, laifina ne. Dan ni na kore shi da daddare. Kuma ina ta kiran wayarsa a kashe ba ta shiga. Subhanallahi, ya aka yi kika haka baba? Wallahi tallahi Mabaruka sharrin shedan ne da sharrin zuciya. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Shikenan ina zuwa zan kira ki baba. To ki kira ni. Ina jira. Ruwan ido kan soyayya ruwan ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya abokina babun nan ba cewa yayi ba. Wai sau nawa zan faɗa maka cewa jiya na zo nan wurin ba a gan shi ba, amma ka ƙi yadda. To gashi nan yanzu mun zo ka gani da idonka. Shagon ma kayan da ya kulle bayana. Ba za ka gane ba abokina, amma farki na gan shi a bakin shagon nan. Shi yasa ina da confidence mu zo shagon nan za mu gan shi. Mafarki? To gashi nan da yanzu mun zo ka gani a zahiri bayana. Ikon Allah. A nan fa na gan shi fa. To wannan ka ji da shi. Abin da za mu yi, mu je mu sake duba wasu wuraren. Inda dai a nan dai ka dai gani ba komai a nan. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Labai, ka ji abin da ya faru. Shi yasa na ce okay, bari in kawo muku wannan babu domin ku ci gaba da bincike namu. Gaskiya na ji abin da ka faɗa kayan dai, amma gaskiya ban yadda ba. Saboda me ofisa? Saboda mun daɗe muna kama ka a kan kes irin na siyan kayan baburan sata. Ta iya yiwuwa wannan ma siya kai kaga za ta iya tashi, shi ne ka zo kawo mana shi. Ofisa, I swear to God, abin da na faɗa maka gaskiya ne. The only this produce wannan yaro yana so ya sani cikin problem ne. A gaskiya yanzu ba za mu tabbatar ba sai mun yi bincike. Saboda haka za mu rike ka. Yes, of course. Za mu rike ka. Sai mun aika an taho da wancan yaron domin ci gaba da bincike. Officer ina da gaskiya fa. No. Sarge! Ni ne mai gaskiya, please sir. Sergeant! Ni ne mai gaskiya fa. Sergeant! Ke, a ina kika ji wannan magana? Mabaruka. Anya, Ha'i za ta iya cewa Abbati ya fita ban mata gida duk da irin kauna take masa? Abin da ta sanar da ni kenan Abba. Kuma da ta kira na je na yi na nadama sosai a tare da ita. Abin ma yasa na yarda. Alhaji, ni fa gani nake wannan abu ne mai sauki hakan ta faru. Musamman in kai la'akari da irin tsinannen zafin rai irin na A'i. Hakan za ta iya kasancewa fa. Gaskiya ne. Ai tana da zafin zuciya. Ana bar wayan ma. A burka dauko mu wayata. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne? mai ya faru
Waye ne waye? Buɗe yake gadi. Lafiya? Lafiya kalwajiya. Daga ofishin 'yan sanda miki. To me kuka zo yi nan? Zuwa muka yi mu tafi da ɗanki Abbati. Abbati kuma? Ƙwarai. To me ya muku? Hajiya kwantar da hankalinki. Kawai an turo mu ne daga ofis ana bincike a kan shi, abinda kawai ya kawo mu kenan. Idan matsa za mu shiga cikin gida mu duba mu gani mu tabbatar ko yana nan. Wallahi baya nan, tun jiya ni ma neman shi nake. Aikin mu muke yi, mu 'yan doka ne, ki hakuri mu shiga. Wallahi baya nan yalla bai, ai ba zan muku ƙarya ba. Hajiya, ki ban mu shiga mu duba. Ku zo ku duba. Ai na gaya muku ni ba na ƙarya. Ku shiga ku duba. Ku shiga. Sanadin ruwan ido ne, ya bi wannan ya bi waccan ruwan ido ne. Kaga dai duk wannan yawace-yawacen da ka sa muka yi ya tashi a banza a wofi kenan. Kada ka ce haka abokina, hakan da muka yi ma ba mu yi shi a banza ba. Ha, to me amfaninsa? Ba da wani amfani. Kwantar da hankalinka, waje ɗaya ne da ba mu je ba, kuma na tabbatar in muka je wajen za mu gan shi. Ni fa gaskiya na gaji. Kai haƙuri abokina, waje ne na ƙarshen da za mu ji. Ina ne wajen? Wajen 'yan sanda, mu je mu jarraba. To gaskiya fa shine waje na ƙarshe da za mu je tare da kai. In dai har muka je can ba wani labari, to ni zan ci gaba da neman babur ina ni kadai ba tare da kai ba, dan ba wani amfanin tafiyar da muke a tare. To ba matsala. Malam, juya ka kai mu police station na bakin tasha, in muka je wajen za mu haɗa maka lissafin mu ba. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne, yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne, ya bi wannan ya bi waccan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru, me yasa ne mai ya faru. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.